Masu kallo gani tare da Isa Zanna a cikin sabon shirin daga titi. A titi? Ka kalli masu kallon mu. Yawa to. Ka faɗa mana su 5 da sauri. Karatu katutu kura ta kakare a kara kuraka ta da kara uku rak. So 5 zaka da sauri. Karatu ta kai. Karatu karara katutu kai. Karatun katutu kura ta karatun karatu katutu kura ta kawo kare a kara. Karatu katutu kura ta takare wajen takara. Karatu katutu kura ta takare garin taku. Karatu kare katutu kara ta kare wa kura a raka akuya. Karatu kare katutu kara ta ture akuya. Ta kora ta da kara uku rak. Dankali ana yi muna jin daidai. Karatu kura ta kakare a karatu kura ta kakare a karatu. Katu kura ta kakare da katunka. Katun kura ta kakare da katunka. Katun kura ta kakare da katunka. Idan misali aka baka miliyan 20 ta hannun hagu zaka karba? Ai in aka zo magana kuɗi ba wannan zancen. Magana abin nan halal. Kawai ai kuɗi ne in aka baka sai dai in gwada ka za a ce in ka karba da hannun hagu za ka rasa. In kuma da hannun dama ne ka karba to shine na. Yanzu dai kai da aka baka da hannun hagun. In dai an bani kyauta an ban kwamfam an ban da hannun hagu aka ce in na karba za a ba. A san karba mana. Da babu kyau. Da aka baki miliyan 20 da hannun hagu za ki karba? A'a wallahi sai 99. Akan me? To a can Allah ya yafe mana. Za ki karba? Zan karba. Fi sabilillahi zan ansa zan yi bismillah na anshe ta. Wannan bismillah ta kare laifin da kai. Ta kare laifin da ne tunda an ce inna mala'an walidin niyyat. Da aka baka miliyan 20 da hannun hagu za ka karba? Da gudunwa ko. Ai karamin zunubi ne ba matsala ba. Idan aka baki miliyan 20 da hannun hagu za ki karba? Da gudunwa. Da babu kyau. Yana. Kai Allah da guduma wallahi. Ai ko da kafa aka ban sai na kar. Haba 20 fa alai. Allah wallahi. Ka san ce babu kyau karban abu da hannun hagu. Kai ai Allah ya yafe mun kawai. Allah gafuru rahim. So 5 za ka yi mana da sauri. Karatu katutu kura ta kakare a kara kuraka ta da kara uku rak. Karatu katutu kura ta kakare a kara kuraka ta da kara uku rak. So 5 da sauri. Karatu katutu kura ta kakare a kara kuraka ta da kara uku rak. Karatu katutu kura ta kakare a kara kuraka ta da kara uku rak. Karatu katutu kura ta kakare a kara kuraka ta da kara uku rak. Karatu katutu kura ta kakare a kara kuraka ta da kara uku rak. To masu kallo mun gode ni ma zan gwada an ga ko zan iya. Karatu katutu kura ta kakare a kara kuraka ta katutu. Ku kasance da ni a wani makon mai zuwa domin jin me zan zo muku da shi.